Shin wani matsaloli ne ka iya faruwa idan na ƙi shanye magani na ko ban bi ƙa'ida wajen shan sa ba? Assalamu alaikum, barkanku da sake zuwa wannan channel tamu mai albarka. A yau mun zo muku da wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci wanda za mu yi muku bayani akan illolin da suke tattare da rashin shanye magani ko kuma wasa da shan magani wanda mutane ke yi, wanda hakan yana da matuƙar illa ga lafiyarmu. Da farko, idan wannan ne zuwan ku na farko, za mu so ku yi mana like, ku subscribe, sannan ku yaɗa bidiyoyin nan zuwa ga 'yan uwa tare da abokananku don kowa ya amfana. Sannan yana da kyau ka tsaya kallon wannan bidiyo har ƙarshe domin abubuwa masu muhimmanci wanda muka yi magana a kansu. Da farko, za mu so mu fara sanin cewa menene muhimmancin shanye magani ga baki ɗaya ko kuma bin ƙa'idar shan magani a yayin da likita ya rubuta maka. Shan magani yadda likita ya tsara na da matuƙar muhimmanci wajen warkewa daga kowace irin cuta. Abin nufi a nan shine, idan mutum ya sha magani bisa ƙa'ida, zai sa a koda yaushe ya kasance akwai adadin yawan maganin da ake buƙata domin kashe wannan ƙwayar cuta ko magance wannan yanayi da yake ji a cikin jikinsa. Ya zama wajibi mutum ya kammala shan maganinsa ko da ya fara jin sauƙi, domin ƙin shanyewar kan sa cutar ta dawo, ko maganin da ya fara sha ba zai iya kawar da wannan cutar ba, abin da aka kira da resistance, wanda hakan babban barazana ce ga kiwon. Shin wani matsaloli ne ka iya faruwa idan na ƙi shanye magani na ko ban bi ƙa'ida wajen shan sa ba? Akwai matsaloli masu tarin yawa da kan iya faruwa idan mutum ya ƙi bin ƙa'ida wajen shan maganinsa. Su ne kamar haka. Na farko, akwai jinkirta samun sauƙi. Tsallake wajen shan magani ko daina shan sa kafin ya ƙare ka iya janyo rashin warkewa cikin sauri, domin jiki bai samu wadataccen maganin da zai yaƙi wannan cutar ba. Sannan na iya janyo ƙarin wasu matsaloli ɗoriya akan wanda mutum yake fama da su. Abu na biyu cikin matsalolin da ka iya faruwa, alamomin cutar na iya dawowa. Ko da mutum ya fara jin sauƙi ya daina shan magani, ƙin wannan shan maganin kamar yadda aka tsara ka iya dawo da alamomin wannan cutar. Kamar misali, magungunan da ake kiransu da antidepressant, wato waɗanda suke aiki wajen cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa, ka iya haifar da wasu alamomin cutar kamar ciwon kai mai tsanani, rashin barci, da kuma yawan gajiya. Abu na uku shine bijirewa magani, wanda ake kira da antimicrobial resistance. Wasa da shan magani kan janyo ƙwayoyin cuta su samar wa kansu hanyar da za su kare kansu daga wannan magani, yadda ba zai iya tasirin da zai kashe su ba a nan gaba. Domin kuwa lokacin da aka fara shan magani, adadin maganin bai kai yawan da zai kashe ƙwayar cutar ba aka daina sha. Saboda haka da zarar cutar ta farfaɗo, za ta samar wa kanta garkuwa daga wannan maganin, yadda dole sai an samu maganin da ya fi shi ƙarfi kafin kashe ta idan wannan cutar ta dawo. Wannan babban barazana ce a kiwon lafiya a duniya, domin idan ana samun wannan abin da ake kira da resistance, magungunan da ake amfani da su za su zo su daina kashe ƙwayoyin cututtukan. Dole sai an sake wani bincike mai matuƙar wahala da kashe kuɗi kafin a sake samun wasu magungunan da za su iya kashe wannan ƙwayar cutar. Abu na huɗu, tsanantar cuta. Idan mutum ya dakatar da shan magani kafin warkewa, hakan na sanya cutar ta dawo da tsanani wanda ya fi na farko, musamman a cutar hawan jini wanda take buƙatar shan magani bisa tsari sannan kuma na dogon lokaci. Ƙin shan maganin kan sanya mara lafiya cikin barazanar kamuwa da ciwon zuciya ko stroke, bugun zuciya ko bugun jini, sannan da cututtuka kamar irin su ciwon ƙoda da sauran miyagun cututtuka. Idan dalilin da ya sa mutum ya daina shan magani shine ya ji wani yanayi mara daɗi, sauyin yanayi mara daɗi a jikinsa, abin da ake kira da side effect, to ya gaggauta tuntuɓar ma'aikatan lafiya domin ba shi shawarar da ta kamata. Ko dai a rage yawan maganin da yake sha, ko kuma a sauya mai da wani maganin
na daban. Me zan yi bayan na tuna cewa ban sha magani na ba, ko kuma na daina shan maganin sanadiyar fara samun sauƙi da ne? Idan daina shan maganin da kai sanadiyar fara samun sauƙi ne da kai, to wannan yana da kyau ka tuntuɓi ma'aikatan lafiya domin su baka shawarar da ta dace da kai. Idan kuma mantawa kai baka sha maganin ba sai daga baya ka tuna, to a wannan ya danganta da bayanin da likita ya maka. Za ka iya shan maganinka da zarar ka tuna, amma sai ka lura da wasu abubuwa masu mahimmanci na yanayin maganin da kake sha. Idan ka tuna baka sha maganinka ba cikin abin da bai wuce awa 2 ba, za ka sha maganinka ne nan take. Idan kuma ya wuce awa 2 da lokacin shan maganin naka sannan ka tuna, to sai ka lura da adadin yawan yadda kake shan maganin naka kafin ka sha. Idan sau 1 ko sau 2 kake shan maganin naka a rana, to za ka sha maganin ne da zarar ka tuna, in dai bai wuce saura awanni kaɗan zuwa lokacin da za ka sha magani na gaba ba. Idan kuma sau 3 ne ko sama da haka kake shan maganin ka a kullum, to dole sai dai ka yi haƙuri ka jira lokacin shan magani na gaba sannan ka sha. Idan kuma ka yi nisan ɗin doses da yawa, wato lokutan shan maganin ka da yawa fiye da sau 1 ko sau 2, to a wannan lokacin ba ci gaba da shan maganin za ka yi ba, za ka koma asibiti ne ka tuntuɓi ma'aikatan lafiya domin su baka shawarar da ta kamata akan ci gaba da shan magani. To wani hanyoyi zan bi domin kar na manta da shan magani a koda yaushe? Akwai hanyoyi da shawarwari masu yawa wanda mutum ya kamata ya bi domin tunawa da shan maganinsa a koda yaushe. Abu na farko, mutum zai iya saita alam a wayarsa. Ka saita alam a cikin wayarka wanda zai dinga tuna maka duk lokacin da za ka sha magani. Abu na biyu shine za ka iya yi wa 'yan uwa ko kuma abokananka magana su dinga tuna ma a duk lokacin da lokacin shan maganin ka yi. Wata ka yi magana da 'yan gidanku ko abokananka ko kuma kwalik ɗinka na makaranta domin su dinga tuna maka cewa lokacin shan magani ya yi, domin ka samu ka sha, kada ka manta da lokacin. Hanya ta uku shine ka yi magana da likitanka domin ka faɗa mai kalar maganin da ka fi so domin ya rubuta maka shi ka dinga sha. Za ka ga wasu mutanen sun fi buƙatar maganin da yake na ƙwaya wato tablet, wasu kuma sun fi buƙatar syrup wato na ruwa, wasu kuma sun fi son a yi musu allura. To saboda haka za ka iya magana da likitanka domin ka ji maganin da zai rubuta maka yana zuwa a kalar yadda kake so. Idan yana zuwa a kalar yadda kake so, to sai ya rubuta maka kalarsa domin ka yi amfani da shi ba tare da ka ji damuwa wajen yin amfani da shi ba. Abu na 4 shine siyan magani da yawa. Idan waɗanda suke da cuta wadda take buƙatar dogon lokaci kana shan magani ne, to yana da kyau mutum ya dinga siyan maganin da yawa, sannan kafin ya ƙare ya sake siyowa ya ajiye, domin kada wanda yake da shi ya ƙare kafin ya sake siyo wani. Hakan zai iya sawa ya misa ɗin magani, wanda hakan ka iya haifar mai da wasu ƙarin matsaloli ko kuma alamomin cutar sake dawowa. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine ka tambayi adadin tsawon lokacin da za ka yi kana shan wannan magani, domin sanin lokacin da za ka ɗauka kana shan magani zai sa ka shirya a zuciyarka cewa zan ɗau tsawon kwana 30 ko kwana 60 ina shan maganin nan. Hakan zai sa ka sami karshashi a zuciyarka na cewa ina sha yau na yi kwana 10, ina sha saura kwana 50. Hakan zai sa ba za ka manta ba har zuwa lokacin gama shan maganin naka ka daina sha gabaki ɗaya. Sannan a lokacin cikin ikon Allah, ƙarshe mu sani cewa shan magani bisa ƙa'ida na da matuƙar muhimmanci wajen maganin kowace irin cuta. Sannan yin wasa da shan magani kan iya haifar da matsaloli masu tarin yawa. Kar ku manta ku danna like sannan ku danna subscribe a wannan bidiyo, sannan ku yaɗa shi ga 'yan uwa da abokanai domin kowa ya dinga samun sa a duk lokacin da muka ɗora. Kar mu manta, kula da lafiya jari ne. Za ku iya turo da tambayoyinku wanda kuke so mu yi bayani a kansu a bidiyo na gaba.